ya ɗau zafi na ɗinkin wa bai hamu barantane ka hamu a cikin ka amma ga nan kai da iskanci na mutane yana ta yi suna samun kuɗi mu ga munan gurin a wani ma muke wato mu ma in irkan layin nan kawai za mu koma ba a na ga yanzu ba a yawan samun kuɗi in ba satar ba ka koma tabbas ba zan koma kai wurin kwahe kaya nan da yi na ga ba ci bane ba don ko kyalle ba a kawo ba bari mu je ɗakin kakanmu bari mu je ɗakin nan na kakanmu wataƙila ba na rarraba kayan farauta ko kayan daban nan nima ɗan haɗa in fito nima saboda ga 'yan iskar layi na Oga wannan fa yana ganin kamar shi dan dawa ne. Wai shi gani yake kama wani shi wai shege ne. Alaka kamar yaran dawa wai. Ce ana ma magana za ka da na duddura ma wannan a jikinka. A baba. Wai kai ma dan dawa ne faɗa min inji kana motsa baki kuma sai na bubbuga ma wannan. Faɗa min inji. Kuma kana yin motsi sai na daddara ma wannan kana ji kuma daga yau kaɗan ba na ƙara ganin ka wannan layin idan ba sai na ci ma agwa ba shege ka ji. Kaji baka dubbo hali daga yau karin gara ganin ka anan ko kai dalla dan ba ma wannan kayan kale ni Allah o mu tunda dai da ba ta ki ra'in yanda zan yi a koma kuma dan hali